shahararren fitaccen mawaƙin nan wato Ado Isa Gwanja. Idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu za ka ji yadda ake ta cece-kuce akan sabuwar waƙar da wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ya fitar mai suna Charles a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa, ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa group ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja, idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu za mu faɗa muku yadda ake ta cece-kuce game da yadda ya fitar da wannan shahararren waƙar tasa mai suna Charles, yadda wasu suke cewa ma an kama wannan fitaccen shahararren mawaƙi. To idan kuka biyo mu za mu bayyana muku abin da wannan mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ya bayyana a sanda ake shira da shi a BBC akan wannan waƙa tasa shahararriya mai suna Charles. Kawai kai dai ka daure ka bi mu har zuwa wannan ƙarshen zuwa wannan bidiyo namu domin jin yadda za mu faɗa muku yadda ya kawo aka shirar da shi a cikin BBC wannan fitaccen shahararren mawaƙi akan wannan shahararren waƙar tasa mai suna Charles. Yadda waƙar take ta trending a social media yanzu, musamman ma irin su TikTok, Instagram, Facebook da ma dai sauransu, da ma dai sauran social media yadda take ta trending. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja, inda aka shirya da shi, ya bayyana cewa shi wannan waƙa ma a yanzu haka waƙa ta zama ba tashi ba. Kawai ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu za ku ji sauran bayani a cikin dalilin da yasa ya ce waƙar ta zama ba tashi ba. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa group ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci masu kuma faɗakarwa. Ku biyo mu a cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda aka shirar da wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja akan wannan shahararren waƙar tasa mai suna Charles, game da yadda take ta trending a social media. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Kar ka manta ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Mun gode, mu haɗu da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu.